haka take yar Hausa Bito Sijaya. Let's go. Haka take haka take haka take. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da kuwa wannan sabon bidiyo. Da fatan kowa na cikin koshirai da lafiya kuma ayyuka na tafiya yadda ya kamata. Yau muna so mu yi magana akan wayansu manhaja wanda mutum zai yi aiki da su domin su sa ka iya haɗa kiɗa da wuri. Domin irin su aiki da su FL Studio da sauransu manhajoji wayancan suna da wahala wajen yin aiki. Amma idan ka samu wannan manhaja mai suna Boombox, kaman ka gama komai ne, domin zaka koyi kiɗa ne. Shi wannan ba a yi shi domin ka koyi irin sa piano ba, amma zaka koyi yadda zaka jera karan ganga wato drum. Idan ka bani lokacinka za mu shiga manhajar mu gani yaya. Sai dai ku yi hakuri, yau ba zan yi bidiyon da quality ba saboda ayyukan ne yadda sun mun yawa. To bari mu shiga. After mun shiga Boombox abi, to muna cikin Boombox. Wannan kaman ina project da nake da shi ne. To za mu je, in dai kai sabo ne ba sai ka zo nan ba, amma da shike ni na yi abu akai, to dole ne mu goge abin da ke ciki. To za mu yi mu ce bari mu sa shi a etc. Wato mun goge komai da komai, amma ma za mu iya mu sa shi kamar a new edit pattern, copy pattern, share save pattern, copy pattern. Ba wasala dai, mu bar shi haka ɗin. To wannan da kake ganin shi sun yi abun manya-manya domin kasancewa ba zai baka wahala ba lokacin da kake yi. Wato kana da daman ka canza kiɗa a nan. Idan ka danna wurin baka sake ba, za su nuna ma kana da internal wato karan kiɗan da a manhajan ya zo da ita. Sannan kuma kana da external wato wanda kake da shi, kamar yadda na yi magana a wani bidiyo na baya. Idan ka kalle shi za ga na yi magana kan yadda mutum zai yi downloading na karan sannan ya mai da shi ta yi aiki a waya. To idan ka mai da ita za ta yi aiki a waya, a wannan wurin ne za ka zo ka ɗauki karan kiɗan. To mu bari mu gwada kamar a nasu ɗin nan. Idan muka yi haka zai nuna mana haka. Wannan duk karakin da suke da shi. Su karakin ganga. Idan muna so mu canza mu je kamar su snare. Sannan sun tara wayansu karaki kamar su sounds. To idan haka ɗin sai kamar mu ɗauki kamar za mu yi aiki da snare. Muka sai mu cinka snare. After mun haka muna da dama mu yi edit. Karan wani iri muke so ne ko kuma balance. Idan balance shine kamar yanzu mun tura shi a wannan gefen, to idan mun yi balance na shi nan zai zama idan kana ja headphone guda ɗaya ne zai dinga ba da murya. Wato zaka dinga jin headphone naka, karan kiɗan nan da ka tura shi ya zama in dai ta nan ne zai zama gefen hagunka ne zai dinga ba da kiɗa. Wato nan daman nan inda yafis ba zai ba da kiɗa ba zai komai ba, amma ka sa shi a tsakiya wato ka ba su damar dukkan su yi ne. To wannan kuma wurin ɗaurawa ne. Wannan wurin ɗaurawa. To wannan wurin da zaka ɗaura kayan kiɗan ka san ya yake. To bari mu bar shi a yanda yake. To za mu yi mu haɗa kiɗayen kamar yadda muke so kawai, da shike mun samu wannan. To sai mu ɗauko kamar karan ganga babba da muke so da dam ɗin kenan. Sai mu sa shi kamar a bass drum. Sai mu sa shi sai mu bar shi a yanda yake. To bari mu fara. Wato in kana so ka haɗa kiɗa zaka danna karan ne sai ka fara haɗa da shi kamar haka ɗin. Sai ka haɗa haka. To yanzu kamar ya zama kamar idan ka saki.
to idan kana so ka kara wani to after ka yi haka to kamar yanzu kana so ka maida wannan abun ya zama guda biyu, wato kana so wayannan ababen su zama guda biyu, to za ka danna wannan plus ɗin ne. Idan ka danna plus kamar kana kara amount ne, wato ka danna plus ɗin ya zama kamar idan ka zo nan kaga muna na biyu din bai da komai a ciki, idan kuma ka zo nan za ka gani yana da abu. To ya ne za ka yi ka kofe shi zama iri biyu? To sai ka danna wannan ɗin kar ka sake, zai nemi ma copy. Okay shi. To sai ka danna shi wannan wurin da ake canzawan kar ya juma kar ka sake sai sun nuna wannan rubutun. To wannan shi ana kira shi da copy the pattern to the next. To idan ka danna haka zai kofe ma abun a 2 din ne, kamar yanzu da shike 2 wannan muna kan 1, in na danna shi ban sake ba za ga idan na ce mishi next kun ga 2 yana da shi 1 yana da shi. Abin da ka yi idan ka danna baka sake ba zai kofe ne na zuwa na gaba. To idan kawai kai play nashi, to idan za ka yi kamar yanzu kana so kamar gefe ɗaya ne kamar 2 din nan ne kake so kawai ta maimaitawa, kun gan shi yana ta 3 din, yana kan 3 ba zai taɓa wucewa ba saboda na ba shi dama ya dinga yi. Yanzu mu ɗora kamar mu aje shi. To amma idan muna so ya wuce to za mu sake shi, in mun danna ya zama green haka kaga yanzu ya wuce wurin. To bayan ka gama haka sai ka zo, idan kaman ka gama haɗa kiɗan yadda kake so to sai ka danna wannan wurin setting nan. Bayan ka danna setting sai ka zo kan wannan export, sai ka exporting nasa. Idan ka danna export haka za su tambaye ka za ka upload a SoundCloud ne ko kuma kana so ka set a ringing tone. Sannan dole ne mu zo mu yi magana kan yadda mutum zai sa waka SoundCloud, domin SoundCloud machine zai sa mutum ya zama famous, kamar mutane suna jinga jin wakan ka sa waka a kan ranar gizo kuma shi ma kyauta ne. To bari mu sa kamar yanzu mun ce mishi my move, sai mu sa shi kamar my m. To idan muka danna haka zai dan yawa to kaga ya gama. To daga mun je file kawai zai nuna kansa kaman a cikin Boombox namu na cikin file manager. To kar ka manta kai subscribe idan baka yi subscribe ba, ga mai bukata ko kuma akwai wani abu da ya shige masa duhu ya biyo mu ta WhatsApp, za mu yi chatting, in mun sani za mu iya kokarin mu domin mu fahimtar. Mun gode saboda wayanda suke ba mu goyon baya da wayanda suke kallo ba su yi subscribe ba da wanda sun kalla sun yi subscribe, muna godiya kwarai da gaskiya. Allah ubangiji ya kare mu ya kuma kare iyalanmu. Mun gode. Please subscribe to our channel. Subscribe.